Burin canje bidiyon nan. Biya ba. Assalamu alaikum. Nan shine gate din gidan nan. Nan shine fuska. Idan ka zo daga fuskar kan ka shiga wannan bohol. Bohol ne. Bohol din shi aka tattaka kai dai na ruwa waje. Ka gani? Saboda makota da yara su amfana. Mun ka dawo. Assalamu alaikum. Yawa, in ka shigo nan drive in ne. Can parking space ne. Nan fuska ni nan ma parking space ne. Nan fuska ƙasa kenan. Ka mika nan haka banda bohol din can. Akwai rijiya ma da aka yi ta a ta can. So, idan ka zo nan falo ne nan. Falo ne nan. Nan bedroom ne? Eh, bedroom. Ashe ban kunna fitilar waya ba. To nan fa dining ne? Dining. Nan dining ne. Wato. Yawwa. Okay. Nan dining area ne. Idan ka shiga daga dining nan haka. Nan kitchen ne? Eh, kitchen. Nan zai kawo ka kitchen. Of course, of course. Okay. Nan zai kawo ka kitchen guda ɗaya na ƙasa. Stone. Okay, stone. Kuma aka fito opposite din sa. Stone. Stone ne na ma'ajiya. Sai ka koma dining. To malam Umar nan bedroom ne guda ɗaya ko? Bedroom ne da. To nan fa. Bai ko nan bedroom da wani ɗaki. Nan ma bedrooms ne? Ne nan bedroom da uku ne. To. Nan bedrooms. Nan toilet ne. Ita ce za ta kai kawai. Okay, wannan zai fitar da kai waccan ko na fahimta. Wannan zai fitar da kai lobby ya fitar da kai waje. Na gane. Nan kuma kaman semi falo ne nan din shi nan akwai bedroom guda daya akwai bedroom nan bedroom ne ko shi ma da toilet a ciki da toilet shi ma da toilet din sa na gani to in ka dawo nan fa nan ma bedroom ne guda nan guda biyu tsakiya ba tsakiya ko ne okay toilet ne a tsakiya ko toilet tsakiya nan bedroom guda biyu na tsakiya toilet nan ma bedroom okay kaga kasa bedroom guda hudu ke da toilet yawa sai toilet ai tunda kace toilet tsakiya kawai ai shikenan ba lalle da toilet din wani ya bukace shi a haka ba zai canja shi yawa kenan wato public toilet kenan irin general in an shigo nan kuma in kai wannan haka ta bangaren sama kenan da thank you ruwa a gani wannan shi ke bada ruwa waje to kuma shi yake baku cikin gidan su ruwa okay na gidan su kuma tun yi masa wuta okay so stairs nan daki ne daki daki ne sama kenan daki guda daya na farko a sama nan toilet baki ban dakin sa kenan eh asu na sama kenan ka shigo mun kuma lobby ka shigo lobby ne kafin ka shiga malam so dan ka shigo nan na shi ne ai dai Hala. Ai dai. Nan gobaci? Nan. Nan balkoni. Balkoni ne da zaka dan sha iska ta wuce. Eh. Ko so ne. Akwai bedroom guda daya. Gaban shi, gaban dakin sa shi ma. Okay. Idan ka fita daga nan. Kupita daga nan aka zama stone yawa kuma shi ma bedroom ne shi ma nan toilet ne shi ma da toilet din sa Ну,
sama. Kamar stone ne amma kamar na ajiya na sirri haka.